babban bako ba inda muke siyasa ma a nan yankin kan Hausa ya ziyarce mu sai wannan gamu ya karrama garin mu ya hudo garin mu dari bisa dari muna maraba da zawo shi muna godiya dari bisa dari merci monsieur le président wannan shekaran sha Allah karbi Allah kiyaye president jubu yau da shekara biyar jama'a suka zabe shi dama wa a tare shi ne shekara biyar sun kare rana 20 na watan gobe yau muna